baka shawara duk lokacin da ka tashi siyan mota kar ka tafi kai kadai, ka tafi da wani. Ba wai kuma ina nufin ka tafi da abokinka ba ko matarka. Abinda nake nufi ka tafi da car inspector wanda ya san mota, specifically bakaniken da kai yarda da shi ya raka ka, saboda hakan zai taimaka maka sosai ka sai mota mai kyau ba wadda zaka yi regretting ba. Dan ya fi ka sanin mota mai kyau, akwai abubuwan da ba ido ne zai gansu ba, experience ne kawai zai amfani. Duk da a cikin makaniken akwai wasu waɗanda ake haɗa baki da su ce mota ta yi, don wani abu da za a yaga musu in an gama cinikin, ko kuma dan baya so ya daina ganin fuskar ka ne a gareji ne, oho. So wannan bidiyon zai taimaka maka da hint ɗin abubuwan da zaka kalla idan ka tashi siyan mota, ka gane mai lafiya ce ko kuma mara lafiya ce. Da kanka ko makanike ba zai iya rufe ma komai ba akan motar. Ina son ka sani yana da wahalar gaske ka samu mota sakan wadda ba ta da matsalar komai, sai sa'a ake samu a mafiya yawan lokuta. Waɗannan matsalolin su ne za mu yi bayani a kansu, mu fito maka da su fili da za su taimaka maka a duk lokacin da ka je siyan mota, don ka gane wace matsala ce mai sauki da kuma saukin magancewa a jikin motar. Sannan kuma mu sa ka a layin cinikin da za ka yi baka shiga ciki ba akan motar, don ganin matsala a jikin mota yana rage mata farashi sosai. Kafin nan ka yi subscribe